Kuna da labarin gidan mai na farko a duniya? Wannan shine gidan mai na farko da aka fara kirkira a duniya a birnin St. Louis da ke kasar America. Wannan gidan mai da kuke gani an samar da shi ne a 1905, wato shekaru 121 da suka gabata. Wannan shine yadda hoton gidan man yake, kuma wannan gidan mai bai da wani suna na musamman a wancan lokacin, kawai ana kiransa da gidan mai wato filling station. Wannan shine gidan mai na farko da motoci suka fara yin layi ana zuba musu mai, kuma wannan gidan mai ana sai da fetur da gas a cikinsa, wanda a baya kafin wannan lokacin ana zuwa gidan mai a siyi mai, ko in ce ana zuwa shaguna ne a siyi mai, kamar yadda zaka je ka so lemon kwalba haka ake sai da fetur a ciki, wani a kwalba wani kuma a cikin duro. Kamar yadda kuke gani wannan gidan mai bai da wasu manya-manyan injina irin na wannan zamani, injina ne kananu wanda suke bada man a ciki, wanda daga bisani a shekarar 1913 aka kirkiri gidan mai, ko in ce aka kirkiri injina wanda suke bada mai wanda suke kama da na yanzu.